da maulidin manzon tsira. Madrasatul Sheikh Adam na ta maulidin manzon tsira. Ya almusawwir ya almubdi'u ka ƙara ninka min baiwa, kai ne kake yi ga duka bayi ka sake ɗauken gaugawa. Rayo shirin baitika ga aininka wanda ke ɗebe kewa, ka bani himma na yo da kima duk kuskure kayyo gyara. Ya kashi fudurri ɗauke tsoro gare ni kar da na yo kyarma, ka kau da sharri ka bani kairi ka ƙara ƙaran ilhama. Duk mai nufin kau da ni kamin da fa'irar bigar da ka bashi dama, na kama gezar diyar ma'aikin ka Fatima wato Zara. Madrasatul Sheikh Adam na ta maulidin manzon tsira. Aikin da kake ka ƙara ninka shigunsa azalul azalati, wannan da kai izini a yi shi a cikin gida koko a titi, ka sanya alai da duk sahabbai duka cikin wannan salati. Allah da dukkan auliya'u gare mu su suka yo gyara. Kamar su shaddijani da tilana har da inyasbar rahama, dukansu jikoki na annabi ne Mustapha mai albarma, da shewa Adamu tudun wada ɗan karai masoyin al'umma, sa da kalifansa shewa Abdalla jinjina ta na kara. Madrasatul Sheikh Adam na ta maulidin manzon tsira. Da sallama muka iso gabanka a ya dalilin kullu sha'ani, ya mazu a hadu ɗaba an da awwal kun da sani, kai aka fara kai za a kare, a haka kake ka zarce bayani. Yau bai cika muka zo zami ma ya da hayar da mu sassara. Ya malikal mulki zuljalal kai ake wa duka wannan take, Allahu shine ya baka komai nauyin halitta ka dauke, farko da karshe da yan tsakani hasken ka sunayen su yake, abin kira gun kowa mai sa ku tittire yayyo kara. Madrasatul Sheikh Adam na ta maulidin manzon tsira. Girman ka ya zarce ambatawa, ai har ziyara ma kaje, kai kaga Allah ya ganka sannan ka dai an gwandije, ya baka dukkan abin da kake so, ai sai da ka zaba ka darje, ai shi yasa al'ummar ka ta zarce dukkan al'umma kaira. Ya wuce ralitta kai ne kake banta gagure dukkan bauta, uba ga binta kai rabbi ya furta, kai kadai ka fifita, kai ba a ma wuta hana ta sula ta kai kallalata, baka rubutu baka karatu komai da kai Allah ya tsara. Madrasatul Sheikh Adam na ta maulidin manzon tsira. Ya sansanin rama majara gama kai kadai muka kakkama, kai ne saman sama miji ga Maryam ka tattare dukkan girma, cika da izzar ka ce ta sa bayi da Allah kai muka kama, kowa a bayan ka yayi sahu kai ake jira gayyo kabara. Ya girgice mai zubar da ruwan baiwa, ka wuce kai ne ka dawo, ka zarce kinta ta munhamin na mai kinka dai ya zam a jawo, musulunci imani da kyautayi da duka kai ne ka kawo, matattarar ladabi mai sa jazabibin ka shine nan tsira. Madrasatul Sheikh
malamanmu suka nuna mana kai dai muke hange, sun ba mu tarbiyya da salatin ka har gurin da muke shira. Sun ba mu Qur'ani da hadisan kamar rike ba ma wasa, sun san da mu duk abin da za mu yi Qur'ani hujja na cikinsa, sabida ilimin azaliya da abada da Qur'an ya kunsa, iya hadisan kama sun ishe mu rayuwa izuwa ukura. Sun sanashe mu yadda kai a can farko, ta yadda ka fara da ɗabi'unka take ne mai karko, ka rike dukka amanar su da su maka shaida tun a farko, amma su kai taimaka sharri har sun kasa kayyo hijira. Ce mu rayu a cikin musulunci, sun ce mu so ka da dukan iyalanka, kin kushi ne kafirci, sannan hukunce mun san su har da dokokin furci, lallai suna ba mu duka kulawa gare su sa kallawo khaira. Ga gaisuwa ta ubanmu kakanmu wanda sunansa ne ya zam sunan makaranta, babban waliyin Allah masoyin Al-Mustapha baban binta, Allah ya marama ya kara karama dan manzan tsira. Sannan iyaye ga makarantar 'ya'yansa ne ba wai wasu ba, Shewa Abdullahi Adam Tudun Wada sannan ka baba, da Shek Imamu Nazifa Adam Tudun Wada ku yo duba, Allah ya karan ku lafiya ya tsare ku dukkanin sharra. Gabanta sannan da sauran mu'allamai irin su Malam Hassan cikinta, Malam Shafi'u da Malam Aminu da M Adam shi ma cikinta, nasa da Malam Akibi in yasu gai da dukkanin saura. Ya Rabbi dan darajar ma'aikinka ƙara ɗaukaka sheka Adam, ka bata ilmai da asararai har sai ta cika ta yi damdam, ka ƙara haskaka malamai har da ɗaliban da ila abadan, mun kaddara ka yi rabbana jin da min kira sai bishira. Hamdan wa shukuran kullum lillahi nan zan ja kyaure, zan kulle begen ga 'yan uwana bakin zaren nan zan daure, wannan yabo zarabar maulidin shika Adamu ne Allah ya hore, ni Masa'ud ni ne na yi begen koko ka ce autan